Yau muna ɗauke da labarin wasu 'yan mata guda uku. Ku nutsu ku saurari wannan labari domin zai taimake ku a rayuwa. An yi wani masunci ya kasance yana da 'ya'ya mata guda uku. Wannan masunci ya kasance a kullum yana ɗaukar ɗaya daga cikin 'ya'yansa zuwa bakin kogi domin kama kifi. Masuncin da 'ya'yansa suna fita ne tun safe su fara kama kifi har zuwa yamma. Kafin nan ya cika babban kwando da kifi su juyo su dawo gida. Wata rana masuncin da iyalinsa suna zaune suna cin abincin dare, sai masuncin yake gaya wa 'ya'yansa cewa kifi fa baya faɗawa cikin tarko sai in ya gafala da ambaton Allah subhanahu wata'ala. Ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa mai suna Laila sai ta ce, tun dama kifi yana ambaton Allah ne baba? Masunci ya ce, dukkanin halittun Allah suna yi wa Allah tasbihi kuma suna gode wa Allah subhanahu wata'ala domin sun sani cewa shi ne ya halicce su. Sai Laila ta yi mamaki game da abin da mahaifinta ya faɗa. Sai ta ce, amma ni dai ban taɓa jin kifi sun yi tasbihi ko wata halitta suna ma Allah tasbihi ba. Sai mahaifin ya yi murmushi sannan ya ce, ai duk halittu suna yin tasbihi, mu ne dai ba ma fahimtar tasbihin nasu. Wannan kuma kaɗan ne daga cikin ikon Allah subhanahu wata'ala. Da ranar zuwan Laila wajen kamun kifi ta zagayo, sai Laila da mahaifinta suka fita zuwa kogi. Haka ya jefa kayan kamun kifinsa kuma ya rika roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya azurta shi da kifi. Bayan wani ɗan lokaci sai ya ga ragar kamun kifin tana motsa da alamar ya kama kifi kenan. Haka ya jawo ragar kamun kifin, ai kuwa sai ya ga wani ƙaton kifi, don haka sai ya ciro shi ya miƙa wa 'yarsa Laila domin ta ajiye a cikin kwando. Sannan ya ƙara jefa kayan kamun kifin nasa a karo na biyu. Bayan wani ƙanƙanin lokaci sai ya ƙara kama wani kifin, haka dai ya yi ta kama kifaye har yamma ta yi. Da ya ga cewa yamma ta yi sai ya janyo kayan kamun kifin ya ɗaure domin komawa gida. Ai kuwa sai ya lura da cewa babu komai a cikin kwandon, don haka sai ya tambayi Laila, wai ina kifayen ne? Laila ta ce, ai na mayar da su kogi. Ke kuwa me yasa kika mayar da su alhalin mun sha wuya kafin mu kama su? Laila ta ce, baba, shekaran jiya na ji ka ce kifi baya faɗawa tarko sai in ya gafala da ambaton Allah subhanahu wata'ala. Ni kuma ba na so duk abin da baya ambaton Allah ya shiga gidanmu. Masuncin ya kalli 'yarsa a lokacin da hawaye yake fitowa daga idanuwansa, sai ce mata, kin yi gaskiya ya 'yata? Haka suka koma gida babu komai. A wannan rana ce da sarkin garinsu yake ɓadda kama ya kewaye cikin gari yana kyauta ga wasu daga cikin mabukata. A lokacin da sarki ya zo wucewa ta kusa da gidan masunci, sai ya ji yana jin ƙanshin ruwa, don haka yana jin ƙishin ruwa don haka sai ya tsaya ya ƙwanƙwasa ƙofar, sannan ya nemi a taimaka masa da ruwa ya sha. Sai Ruduwa ƙanwar Laila ta kawo masa ruwa, bata san sarki ba ne ashe. Da sarki ya sha ruwa sai ya gode wa Allah subhanahu wata'ala, sannan ya ɗauko wata jaka da take cike da kuɗi ya bata, sannan ya ce, wannan kuɗin kyauta ce na yi muku. Kawai sai ya wuce ya ci gaba da tafiyarsa. Sai Ruduwa ta rufe ƙofa a lokacin kamar za ta tashi sama saboda farin ciki. Mutanen gida suka yi ta farin ciki. Mahaifiyarsu ta ce, Allah subhanahu wata'ala ya canza mana da abin da ya fi kamun kifi alkhairi. Duk wannan farin ciki da ake, ita Laila kuka take yi. Sai ma mamaki ya kama su duka saboda sun ga tana kuka. Sai mahaifinta ya tambaye ta me yasa take kuka. Sai Laila ta ce, wannan mutumin halittar Allah ne, kalar mu kawai yayi sai ya yarda da mu, kuma ya ba mu wannan kyautar, amma gashi mutanen muna ta murna. Shin wannan ba abu bane da ya kamata mu yi nazari a kansa
sannan mu yi ƙoƙarin canzawa ta yadda idan Allah subhanahu wataala ya kalle mu zai yarda da mu. Cikin farin ciki sai mahaifin ya ce godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ya sanya mana wadda zai riƙa tuna mana Ubangiji a cikin gidanmu. Nan shi ne ƙarshen wannan labari na masunci da 'ya'yansa guda uku. Ku biyo mu a darasinmu na gaba domin ku je mu ɗauke da wasu sababbin labarurruka wanda za su taimake mu na rayuwar duniya yau da kullum. Mun gode.